Alhaji Kwankiro ga kuɗi ga rowa. Alhaji Kwankiro. Guda yaro. Nura. Nura Aminu. Nura. My name is Sallau Dan Alhaji. Wannan shine Sallau Dan Alhaji Kwankiro. Ina yake ina ba. What is the name of your school? That is good. Allah shi maka albarka. Oya daga wajen nake na ce bare in biyo gidanka. Allah zai sa maka shi. Gaskiya yana bukatar in ci abinci. What is wrong? Ba mu